Amma da to ne ki da mun ne ina ganin ki sai da wani yam a cikin birnin zuciyata ni da kauna ki tashi ga cikin raina kauna soyayya ce wallahi ina ganin ki da ina kauna ki ina son ki to ne ni ga uku wani irin kauna kofi da kai ne zan yi da kai ina uban ki ana to da ke ganna haka fa wai ba uban bane rayuwa ce ta kawai ta jawo nan ke ganna amma kadan nan fa ba wai uban bane kai shekaru na guda nawa ne ya tsula hu ba da ni ba tsohon tsofe da kai na zan kai ka ai ni ba sauri na cin kike gare in gaya maka daga birnin ya zo ni shi ne sauran na ne birnin da kai tsofe da kai ne na kama ci bare ya bar wani kasa ga to ban da abunta ai ba tsofe da ne sai shekaru guda nawa suke rayuwa ce ta kawai kamar da ni haka sai Allah ya sauke akwai wata gaddama a garin gaba sai mun wasu a yake aure amma ita sake ta ko muna kunci na kuke yi wallahi kika fata mana ai fata muku ni abun da aka yi mun je mun kai Allah ya mun ga ba wani mana gandawa kai ko ina saka kai na wannan ni ce kana kai mana gandawa ko kana gidan mu Baban zamana ga wannan yarinyar kin shigo gidan na a guje kin shiga daki menene ya faru kika shigo daki a guje kayan kuma a cike kina canza kaya ko ma yau kin je kin janyo min magana ne da kika saba janyowa kibar ke ma ta bari na zauna lafiya wallahi ba ko an da lafiya da kuma kuma da lafiya yau ko ni kike tafiya da kike an biya mu ne ba inda za mu je wallahi sai an biya mu tulon barki ce mu gani ina jin ku wace ce ta fasa muku tulon gandama kai me muna ce cewa wani ɗauki ɓata mata suna ga suna da ma bikin ka masa yago suna ko in ji yarinya ta ƙara faɗa an tsine duk yadda ta ƙara faɗa da ba kina wadan ku tsine mata karin nan waye bai san sunan ta ba ne mana gandama ina am sharara miki kafin na sharara miki kawai ha kun ja irin ƴaƴa na haife ku a cikin gida ku zo kuna magana kuna ɗaga min gida kuna hararata kuna muna tsakanin baki saboda tsabar rashin kunya saboda ƴata ne muna tsaya muku abu mun banda fitsara da rashin kunya irin na zamani ni dai ƴaƴan nan ba ku ɗauka li'ir na kun fitsara kuma rashin kunya ba haba kun takura yarinya a cikin gari kowa da inna ki shiru inna na raka ta har in ga miki ina bi su can sai ma ba ki gani sai kai rauni kin gani mun ɗinta sai da ya fadi ba na son kina fara mai muna amma yau kin yi min daidai kin yi daidai ka je ka dake su amma kai ki kara ni na daidai amma kai ki kara ga ran ka fada inna yanzu haka ba da kike kuma ba sai tare miki ba mai tace riba ta ita kai ba ki da wani riba sai mura ba da kike babu wanda zai zo gida da ke ne muna babu wanda zai zo gida ya mai komai to shi kira ni ko barin jan ci abinci ko Allah nake albarka hai ikon Allah mana gandawa Maimuna ta kai baka kwalliya ta yi min kyau wallahi kwarai da gaske baka kwalliya ya mai ta wallahi ko ni da maganin zaki ta ya wallahi kwalliya ka ta yi ko ko bude za ta yi ni kina ganin ki so sakace kike ki kamar kin ci dankalin turawa ni faru gahiya na ci gahiya gahiya obiri ni zama ki da ke ko da gahiya don Allah ba naman ta daɗi har ƙahin nake taunewa yanzu naman ta daɗi ne da shi ai goma ta gida muka taratara muka kama ta kawai muka gahe wallahi tunda kika ce yana da daɗi wallahi ni ma ina ci ina nawa amincin ne ce ne baki san min ba kai to tunda haka ne Maimuna kina ko shan gahiya ko to kin ga buɗoɗuwa ko wallahi gahiya hana mu ajiya mata takan sace mana da dawa ta sace mana kalwa ta sace mana kimba duk abin da muka aje su wake su riɗi zuwa yanzu sakewa ta kai
saboda haka tunda tsoro ne take in Allah da ne ko ina kawowa in baki kudin sadakin ki sai in kawo da yawa a kudin taɗi dai taɗi in za ka zo taɗi sai ka taho da gafiya tunda ba ka kawo kuɗi kenan ni ko kwando ne ma zan ci diba gobe in Allah ya kai mu zan tafi murya wurin Malam Abdulaziz dan uwana ne malamin makaranta cica ne shi ko ya san inda gahiya take tunda malamin makaranta yake ita ko gahiya cikin makaranta ta yi kowace girma kuna ta alli malam da murya in Allah da zai bani gahiya kamar 12 in kawo miki in so sai da yi ciniki cikin kudin sadaki kuɗin zance da aiki an fara zance guda ke guda ke kan wannan ta to mai mana baki kawo kuɗin waro babu Allah da dan taimaka babu dan waro din babu kai wani ko talaka ko ne to yadda dai ka gani a'a to in ba mata ce ba kawai duniyar ga a ce ba tike zai zo wanka zan je in ke di ba tike ba wallahi ko ke ba tike ba wallahi ko tike na kai tiken ma naka kawo in kawo kofar gidan ku in ya taho in daure shi jiki ne mu ga wanda za a yi ba tike ba kai tiken banza wa tike yo ko da kuma yake ba tike ba ya yi karhina ne tike ma da aka daura awaki jiki ni ku ganin laya lau malamin makaranta nake limami kuma malamin allo sha wannan ke wallahi inda saniya ce da ko aka wahi an shiri ba Allah inda saniya ce ko aka wahi an shiri ba bari na saboda rai limana gandawa tsaya ki saurare da ki ji ba wai fashin baki zan mutu ba magana ce zan gaya miki gaskiya ko ki ji ko kuma ranki ɓaci kin ga wannan sakarcin da kike yi kin ga wannan shikancin da kike yi ya ishe mu ya ishe kowa garin nan in ba ki hankali ba ki nutsu ba to zan mutu abin da ranki baya so zaki ga rashin mutunci malam ita ba wannan yarinya faɗan da kake yi mata ko ba za ka yi asarar faɗan ne da yawun bakin ka dan ba ji za ta yi ba babu abin da za ta ɗauka gara ma ka haƙura ka adana magana da wannan ba ji za ta yi ba gara ma inda ka san kana da bango magana yau da mu kaɗai ma kika dama da sauki to kowa kin dame shi a garin nan kowa kin ishe shi to barin ga mu idan ba za ki ba zan daka ki a gidan nan kasa da ki ko ne ba ko me ne da Allah ni ba me ne haba da an tsare ni au mu muka tsane ki ma ba ki ko mu tsane ki ba da ni ake ba jawo mana magana ki kowa magana idan kika jawo magana mutum ba take dawo ba kaunar ki ba take ga ko kuma ina magana da nake ba ina da kyau bane da ake kasance na ko ba ku sani bane wai a ina can a'a an ba an tsane ni wannan rinya a gidan da aka kai ta yayi anan ta samu wannan matsala ganya kun ba ita da anan ta samu matsala gaskiya ka mu ba ka yi mu muka fi ta tarinya sai ka ce mun yi fatanki ba fatanki muka yi ba to dan kina da yau shi sai ki dinga jawo mana magana kuma a wajen ma ki zo gida kina harare mu kina mun kuɗa mana baki billahi azin kai ki ga wannan girman naki babu abin da zai hana daka ki wallahi in tuba shi ta duka to ne ne ba ke kika fa ni bane dan ni na da ki za ga miki kafuna ta min wannan abin ni dan ni na da ki ba zan ga miki gaskiya ba shi ke ba za ga miki gaskiya ba ki kafi ba za ga miki gaskiya ki kiyaye ni wallahi ki fita ido na a rufe malama ba ni waje ko saka ba shame ki shara ki ba waje to ina zan shiga to nan za ki shiga yarinya kana mata magana wannan yarinyar nan gaban na sai ta san karamin naushi ma kai Allah ya shirya oh ina gudu kiya mu limana gandawa ni gaskiya barin garin nan zai gwara in koma can in ci gaba da rayuwa na riga uku tike wani abu ne maka ne ko wani ne ya maka laifi gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwar ba rayuwar ƙauye kullum tuwo kuɗin tuwo ga kuma aljihuna ba kashi ni ina son kashi fitin sani ba zan iya rayuwar nan ba gaskiya ka yi haƙuri mai tike in dai kuɗi ne wallahi zan nemo in ka maka look tun fi kwanaki kika yi mana alƙawarin nan amma kin kasa cika ne mana kuma kawai ki kyale ni tafiya zan haba tike don Allah ka yi haƙuri mana ka yi haƙuri in Allah da zan maka dama ta ƙarshe haba mai lo haka kika ce to dama ce ta ƙarshe amma fa ina so ki sani idan kika rasa wannan dama gaskiya kin yi losing ɗina har abada ba ni ba ki
me kake nufi kenan da haka? Me kuma lindin kuma? Ni matsala ta da ke ba kya jin turanci kuma kice sai ki idan an ce losing yana nufin ni da ke mun raba ya hata ya ba ni ba. Da gaske? Ashe ku da na shiga uku. In na rasa ka ai na rasa komai a duniya. Good ne mana. Tunda ba kya son separate sai ki kokari ga abin da za a samu ta wajen. Safara'u ba sunan matar sarkin noma ba ne? Yamina ai kin kasa fahimta ba Safara'u fa na ce ba. Idan an ce separate kowa ya nan wannan ne shine tunda ba kuɗi ba gwara makura kowa ya kama gaban sa ba. Kuri ka gama ni yanzu bari in je in fara nemowa. Limana gandawa, limana Yana kenan. Iko Allah. Sai shi da wuri haka da mutuna. Ina lafiya ƙarfi. Na gajiya. Iko Allah. Amma gaskiya ajiya ta gaci. Hadda gaskiya? Ko? Ke su ina. Suna nan lafiya. Duk wani lafiya? Lafiya kalau. Ha yau da cikin farin ciki. Dama mutum nan nake ta so ka zo. Ka zo a haka. Bukukuwa duk sun taso za a yi. Ibrahim ka zo ka ba mu kuɗin anko. Alhamdulillah wannan ai bude mai sauki. To ya ake Kaga. Da jikin da sunan a ta yayin mu. Ta yi za a yi suna. Sannan za a yi anko. Sai kuma Mairo. Ita kuma za a yi bikinta. ita ma? Sai kuma Hasiya. Ita ma za a yi bai ko kuma yanzu bikin za a yi. An kuɗe kuke nan. Sai ne muna bar da abinci wannan ai da haɗe ne su kike yi gaba ɗaya waje ɗaya ke ga ba sai an ka ana mun ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya ba. To yanzu ba aka san kuɗin ba kenan? A'a ni ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba ya hakuri. Abin da kake so don ya buƙata a wajen kai ne da ɓace rai. A bayan To nawa ne kuɗin? jaka 30 ne. Jaka 30? To kin ga sai ki ya kudi tunda ni ban san da wannan zancen ba nan jaka 8 ne zuwa yin mana kawo da zuwa To na gode. ne kenan Ina jin ka. ai kawai ba komai sai da yamma na dawo Kun gara kenan zaƙi ne da shi wallahi ba zan canza ba ba. Ka san abin da in ta ce? Sa idan kuna wa idan ka kallo ni da kyau ka kiyaye ni kuma ka fita hanyar ata. sun san wa zai kika shi muka yan birni ne mun san kuɗi mun saba da rayuwa sai da kuɗi Hankalinku ku fita daga harkar saurayi na TK bari in gaya muku. ta gaya ni kuɗi ne ba ta Wanda abinka ne za ka yi da wannan kankama. ba da wani buri da ya wuce kyautata miki ya ga dubu ya yi To kai haƙuri. Zai cikin malon zan ƙara kakaro maka in kama maka. Kana hula a ta kunne da ya cibirin gajin ka kamar ɗakin ido ka kiyaye ni wallahi. Ni ai haƙuri ya ce na tunda kin ga kina so na kina zai ku so shi. Wata ce ta zai ta ce kyau ba. ai na ga kwallon nan ba ta ya mamakin ku ne kawai ya san kasawa Ai da nan za ka zo gaya maka kuma kwana uku ban wanka ba sai da ce bari in wanka na inda za ka zo. Shin ya bane ce mayafi na na shaɗa mara mu ta kuɗa sai akan titi nan ka kiyaye ni ka kiyaye ni. gwada miki
you.